shin malam ya ake ba da zakka a musulunci? To abinda malamai suka ambata kamar su Imamun Nawawi duk da yake malamin Shafi'iyya ne ba malamin mazhabin Malik ba wanda yawanci shine ake fatawa da ita anan. Imamun Nawawi cewa yi maksudin zakka aka tashi bayarwa a bama mutum abin da zai wadata shi shi ma in ya tashi ya iya fitar da zakka. Saboda haka shi a wajensa za a iya bama mutum zakka har za a iya bashi ta kai har hatta nisabi. A yanzu nisabi wajen miliyan 2,198. Wato in za a ba mutum zakka sai a bashi hatta ko da nisabi ne domin shi ma ana fata baɗi ya zama ya fitar da zakka ya ba ma waɗansu. To wannan ijtihadi ne da haka malamai suka yi saboda duba da wato hikimar ita zakka din. Hikimar shine ta fitar da mutane daga cikin talauci ta kai su zuwa ga wadata don su ma su sake yi ma waɗansu. To amma idan muka tsaya muka duba kuma irin halin da al'umma take ciki musamman kamar a yanzu a nan kasar mu ta Najeriya yanda rashi din yayi yawa, marasa shi sun yi yawa. Idan aka ce za a dunkule mai yawa a bama mutane kaɗan to hikimar da ke cikin zakka ta cewar wato in ma bata kau da talauci ba ta rage raɗaɗin talauci din ba za a samu wannan hikimar ba. Saboda haka har gara din an rarraba kaɗan akan mutane da yawa wanda yake za a yaye musu talaucinsu na yanzu ko da ba a kai su zuwa ga wadata ba amma a yaye musu damuwar da suke ciki. Yana cikin abin da zai kai zai biya kuɗin haya ne an uzura masa an ba shi notice. Wani abin nan magani ya yanke yana cikin rashin lafiya magani ya yanke masa abin da zai sanya shi ya sai magani shi yake nema. Wani kuma kudin makaranta ne yaransa an koro su daga makaranta ba yadda zai to duk irin waɗannan haga bukatu ne na yanzu ba abin da yake zai biya bukatar yanzu ba kuma ya sanya shi ya juya kuɗi yadda har zai zamanto mawadaci. To idan ya zamanto cewa masu bukatar yanzu suna da yawa sai a kaddamar da bukatar su akan maslahar wadata wanda za a ba su zakkar don su masu zamanto mawadata da za su sake fitar da zakkar. Saboda haka yanda ake din a gugutsira amma gugutsirawar a gutsira yadda yake zai zamanto mai amfani yadda mutum zai amfana ba wai kai a bashi ya ji kan cewa dai an bashi zakka ba wataƙila miyar kwana ɗaya ma za a yi shi kenan zakkar da aka bashi ta ƙare. Allah ya saka muku da alheri.